ya warku mallo kai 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 ina ba zai yu ba kai aba dai mai gida menene ya faru daga ka shigo kana ta rubka masifa haka sai ka ce wani wanda ya gamu aba ni haka ka fada min damuwanka ni kuma insha Allah zan yaye maka aba amarya ai dole nake ganna a karkace a rigitse a yamutse to fa mai gida menene ya faru haka yanzu daga fitanka ba jiya baredin mu ya kare ba kwarai ba shakka an yi haka lokacin da na fita na je suya baredin a can gangaren layimu wajen teburin mai shayi a lokacin da je na tadda mutane a cikin teburin mai shayi ana ta kace nace ana ta kace nace zance zance ya kici ya kicin yau ashe ana kawo musu baredin ne wanda idan ya kwana daya ina bugawa ba sa inganta baredin su saboda ina da saurin bugawa gashi na kara da ko ina da ko ina ban samu mana baredin da zamu karya da shi ba haba dai mai gida wannan shine damuwar ka kwarai kuwa amaryata haba dai mai gida dama baka da labarin wannan shahararren baredin mai suna da Dutch special bread a'a Dutch special bread kuma a wani kasa yake a nan kasan mu ta gado wato Nigeria baredin ne wanda idan ka ci shi zaka samu natsuwa a cikin zuciyanka ga dadi ga taushi ga dan karan dadi mai gida wani abu sai ka ci suna sa sinadarai masu gina jiki da sa kuzari gashi biredin su baya saurin bugawa saboda ingancin shi haba wa amarya ni wallahi sai ma yanzu nake ganin laifin ki ya za aikin sa ana ban biredi mara kyau mara inganci mara dandano zaki sani ina ta asaran kudi na a banza a wofi mai gida ya hakuri na sha'afa ne amma tunda yanzu ka samu labarin da Dutch special bread sai ka garzaya ka je ka siyo mana domin mu samu mu karya ga Abdullahi can ma ina ta rusa ihu saboda bai karya ba to ai shikenan amarya abinda kika ce shi za a yi domin an ce shan kuka kwanciyar rai yanzu ki faɗa mini ina ran je in samu wannan ka ta fara gagarumin bread mai inganci mai suna special bread mai gida babu wanda bai san da wannan ka ta fara gidan breadin ba a duk fadin Zaria ba Zaria kawai ba sun kewaye dukkan garuruwa kamar su Nasarawa Kano Kaduna Abuja Katsina Zamfara Gusau to jama'a ina masu sari yan daidai ina masu restaurant ina masu shayi ina yan talla ku garzayo ku antayo ku rugungunzo izuwa special bread da za ku iya samu adiroshoshin mu dake kan hanya kamar haka kogoro Zaria kofan gayan cikin anguwan kusfa Zaria idan kuma ka fita akwai fanfeguwa to jama'a mu shirya mu antayo koramar dadi koramar gamsar da al'umma da ce special bread an inganta shi da sinadarai masu gina jiki haka zalika an inganta shi da sinadarai wanda baya da saurin bugawa da ce special bread suna marhabin da masu siyan sari ko kuma siyan daidai da ce special bread suna muku marhabin sai ku da ce special bread da ce special bread da masun da ce